a yau a jihar Kaduna yau 5 ga wata kenan da aka shirya wannan gagarumin gasa ta waka Yahaya Bello wanda Abdul Amat mai kwashewa yasa a jihar Kaduna ko in ce a birnin Najeriya ga baki daya. To waɗannan dai abubuwa da kuke gani ga tsakiyar waɗannan kyaututtuka ga motoci ga keken nafi kuma ga mashina can kuma ga sifiri da TV. Allah kama mai rahusa kar kuma ce dai wannan gidan TV mai suna Go TV kar kuma ce ku danna subscribe ku yi subscribe ku danna karatu. Sunana Usaini Ismail. Nagode. Jama'a ne wanda kuke gani an zo ne na musamman saboda wannan gagarumin kyauta da Abdul Amat mai kwashewa ya shirya kuma da wannan wakar da kuke ji tana play na gwamnan Kogi State da Yahaya Bello. Allah ne kamar mai musa mata da waka su sawo abin sha'a ban kadi ka tsaya kai da kullum shi ne Abdullahi Abbas mai maza mai mata. Wannan mutum da muke gani na ɗaya daga cikin jarumi hakimi na wannan bawan Allah wanda abin da kwashe wasu. Ku biyo mu ga yadda abin da kwashe. Na gode. Insha Allah. Za ka kwashe wallahi. Idan kuka duba ta wani gefe ga iyayenmu nan wato ku manya-manya da suke bada umarni a masana'antar fim suke fitowa iyaye ga sanan su ma lalle al'amarin babba ne don manya-manyan iyaye da suke fitowa harkar fim din nan ga sanan su ma sun kasa sun tsari dai suna ɗaya daga cikin wanda za su bada gudunmawa a wannan masana'anta tamu ta fina-finan Hausa. Sannunku an yi so lafiya sannunku. Nasara ubangiji Allah ya saka wa waɗanda suka wannan gasa Abdul Amat da Sadiqan Mafiya Yahaya Bello matashi na matasa ubangiji Allah ya kai muku gashi Allah ubangiji mai komai kuma ya kawo ƙarshen wannan gasa da aka yi gashi kuma yanzu mun zo wajen wannan bawan Allah yaro wanda Allah ubangiji ya sa ya ce wannan gasa da keken napep da wasu kuɗaɗe za ku ji sunan shi da baki abokina salamu alaikum ina gajiya ya sunanka Afnan daga wani gari? Daga Niger State. To Afnan daga shi ka ci keken napep saboda taka rawar da ka yi a gasar da aka yi a jihar. Me za ka ci? To me za ka ce mai ra'uwanka sun wasu dage su mai da hankali wajen makaranta don na san wannan al'amarin da ya faru. Ba wai yin kanka bane yin Allah ne kuma kai ma Allah ubangiji ya sa iyayenka sun baka ilimi shi yasa abu aka yi abu a ilimance me zaka jawo me zaka ce mai yara kamar ka sai da hankali wajen karatu to shikenan jama'a kun ga dai tattaunawa da muka yi da wannan yaro wanda ya samu keken na kai kuma sako daga gwamnan shi wannan Yahaya Bello an dauki nauyin karatun yaron nan tun daga farko har ƙarshe sannan kuma shugaban ma'aikata na Kogi State ya ba shi 250,000 akwai wanda suka ba shi kyaututtuka to alhamdulillah mun gode ma Allah ubangiji ya sa kowa ya koma lafiya to malam Umar gashi Allah ubangiji ya kaddara wannan da mota da mutane kusan 300 suka zabga wannan gasa gashi Allah ubangiji ya mallaka maka me zaka ce ma al'umma da kuma Abdul Amat mai kwashewa to alhamdulillah na ɗaya dai babu abin da zan ce Allah sai godiya saboda shine mai kuma shine komai da komai wannan abun ba da fara ta bace ba ƙarfi na bane Allah ya yi zance